To, salamu alaikum ‘yan uwa ko al'umma na ‘yan Kannywood gaba ɗaya. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, sunana Abdullahi Mai Tasi a jihar Kaduna kuma Zaria. To, gaskiya ni ban ga laifin wannan matar da ta yi magana akan ita ba a taɓa bata ƙasa da 5,000 a sana'a na fim ba in ta fito tema mutane aiki. Haka ne, gaskiya akwai zalunci a harkar nan, saboda ni ma shaida ne. Nan aka ɗauke mu nan Zaria, aka zo aka yi wani fim Amir, fim ɗin da ya danganci harkar tsaro na akan Boko Haram. Falal Ɗaurayi shi ya directing, Sani Ma'azu shi ne producer ɗan kwangila. Fim ɗin mun ji labarin kuɗi aka bayar manya kusan miliyan 180 a yi wannan shiri. Abin da muka yi kwata-kwata bai wuce episode 3 ba, kusan satinmu 3 ko in ce sati 4 muna abu ɗaya. Kullum muna hotel muna aiki, kullum mu ne daji, mu wuni a daji. Abinci ba a ba mu kan lokaci, sannan abincin a ƙa'ida ba za a baka yadda za ka ƙoshi ba da sauransu. To daga nan duk a kwana 30 ɗin nan wai ba a tashi ba mu kuɗin sallama ba, sai ranar da za a gama kowa ya kama gaban shi, sai aka bar Nura Sharif da Baban Hayatu su za su sallame mu. Da aka tashi sai aka dinga ɗaukar naira 10,000 ana bamu, alhalin wahalar da muka sha, guje-guje, bindiga da nauyinta, bindigogin gaske aka bamu muna riƙewa da nauyi, harsashi ne kawai babu. Bama-bamai aka dinga tayarwa ƙanana na gaske, amma wai duk a naira 10,000 muka yi wannan aiki, wanda in yau na fita na yi aiki na da na saba, ni cameraman ne kuma ina directing, zan ansa sama da 10,000. Amma saboda zaluncin mutanen nan suka riƙe wa'annan miliyoyin, suka dinga sallaman mu naira 10,000. Ni dai har gobe na yi Allah ya isa, wallahi na yi Allah ya isa, kuma ban yafe ba. Daga kan shi Sani Ma'azin banda Falal Ɗaurayi, saboda Falal Ɗaurayi ya tsaya tsayin daka akan a biya mu haƙƙin mu, su suka ƙi jin magana shi, tsakani da Allah. Kuma Allah ya isa, Allah ya isa, har gobe ina Allah ya isa akan wannan shiri na Amir. An cuce mu, kuma an ci da haƙƙin mu, wallahi ban yafe ba. Ga yanan saboda zaluncin da aka yi mana, har yanzu fim ɗin ya ki fita kasuwa, har yanzu ko trailer ba a yi ba wallahi, saboda ba a shirya gaskiya ba a aikin. Allah ya isa wallahi.